ina mai gadi ne kira shi shigo fito da shirin kayan ko okay to bari na kira shi mai gadi hey baby baby anan so zai shi ba shi Assalamu alaikum. Alhaji ba tafi ba dama oga ofisa. Kai! Baby bane suka ce. Allah su kutan baki ne Allah. Kai! Daman cin amana da kake wayan labai kenan in baya nan mu muna canjeji muna kare rayukan al'umma kai kana gida kana cin amana yan labai. Su kutan baki ne kpelewa ni hakuri do Allah. Hakurin uwar wallahi ka ta amana mutane eh? Hakurin wanmu ne. Wallahi ba sai amana yana yi ba. Ita ne tana sai amana ba mu bane Allah. Kai daga wani gari ka zo? Daga Ibadan. Kai ba da wurin yallaɓai ba a gidan nan yau sai na ɗaure ka sai ka shekara ɗaure. Ma kai? Kai waya ni. Ah kirkirin ko ka ba ta sake ba sai kin dan kirmi da ke kirmi soja shine kina sakewa. Allah da ba don ka ba. Ulun sai su ban wannan dare ne hankali. kai yau din nan sai ka bar garin nan yau din nan ka ji na gaya ma ka je ka tsaro kayanka ka bar gidan nan Ba magana kan ka ɗauko ka bar gidan nan.